Yar ƙasa cewa ta yi babu babban ɓarawo sai ɓarawon zaune. Ɓarawon zaune shi ne wanda in an sato ake kawo kayan ya siya. Yau, kamar yadda za ku ji daga bakin su. Kai ya sunanka? Abdul Salisu. Shekarar ka nawa? 23. Kana zaune a ina? Sardauna. To me haɗa ka da Sulalo? Sun je sun sato mota. Suka kawo mu na abba. Ni kuma abban ya kawo mu na sa'a. Waye abba? Ba kama shi ba shi ake zuwa. Sun da sana sa. Wace irin mota ce? Wanda. Nawa ka siya? Nawa ne kudinta in ba ta sata ba? Miliyan ɗaya na sai da ta. Amma motar nan mai ita ya ce miliyan 3 ya siya. Ya za a yi ka sai da ka sai motar? To, ya gaskiya suke? 200,000. Daga fuskar ka lokacin kwance ma nake Ka daga fuska. Daga mata da kwana ba. Ya daga ni ba ne shi mota ba. Ko ma dai a hannun wa ka siya, ko ma a hannun wa ka siya motar miliyan 3 ka siya ta 200,000. Ko? Kai. Yawwa. Kai. Kai gaba, sanyo gaba. Ya sunanka? Nasiru. Ya shekara ka nawa? A ina kake? A wace unguwa a Kaduna? Sabon Gaya. Me ya faru? Mai gidanka ya sai motocin? Shi yana ina? Ya tsallake? Ya baka a ciki? Kai na ce to ni kuma gaskiya ba za a bani a ciki ba, sai na ce to akwai wata ya kai ne, sai ce dan Allah jami'an da ka san wurin? Very good. Kwanta na kai aka ba immigration officer shi sai da mota. Wanne ne immigration officer? Ga ya mana sunan shi. An ma je a dauko. To. Ga shi a jami'a. To ina kai su na a gidan ina post a Kano na ce aka kira wani sai ya tura inda aka sai da motar aka je aka kaga ni ba mu ba sai Dan kaɗai, immigration officer ɗin sai da yake koko me alaƙa shi da motar? Za a zo da shi. Okay.